Wayya yo albishirin ku al'umma ana wata sai ga wata shahararren kamfanin nan mai suna Yopa Media Link tare da haɗin gwiwar Don Carlos Movie. To yau fa za ta faru a cikin makarantar nan. Sun sake kawo muku wani katafaren shiri mai suna Sirrin Zuciya. Ni fa ba wannan ba. Ka ma san ni yanzu me faɗa ga mun hankali. Yanda naga tsantsar ke ya aidan yarinya shine ka bade abin da yake bani tunanin zai wahala na samu soyayyar yarinya wallahi. Addu'ar ma an ta harrowanta kike Allah fa ya kai maki kika ce kuma kin san mu biyu za mu fita. Kenan. To shikenan. Ni dai na san Allah kai ku mazai lafiya ya dawo da ku. Daga baya kenan. Idan ka ji haushi kai maka aurata ka da za ta zo ta nama haka. Ka gane? Na anti ba fa a gurin haihuwa mai ciki kina gidan nan zan kawo miki ita. Kamare shi wanda kai a baya maka jira sakamakonsa. Ka san gayan nan ne da zara ta sharara mishi mari. Amma abokina wallahi ka ba da maza. Ya saka bari mace ta mare ka a cikin makaranta. Sirrin Zuciya shiri ne wanda ke dauke da fadakarwa, nishadantarwa, nishadi da gamsasshiyar soyayya mai ratsa zuciya da shakuwa da juna. Kyakkyawa kamar gwallin kai ni tafi min gwalma. Ba magana yin Ai dai waye wallahi ni ni ba na zan taɓa barin mai diyana da yunwa ba. Ka manta da test din? Malama ya daga text. A kai haba dan Allah bi. Allah Faru. Lafiya kuwa kake ta dogon tunani haka? Wallahi jiya da kyar na samu ne bacci. Ba iya na shirin ya tsaya ba, ya sake taɓawa fannin kunci da muke fama da shi na yau da gobe gami da takwakiya na rayuwar ɗalibai a cikin makaranta. Sirrin zuciya ana ta ɓoyewa, sirrakan so inda da so suke ɓuya. Rashin sani shi ya janyo ma wannan saurayi yanda na sani a rayuwarsa. Wannan soyayya ta kai soyayya, daɗi na da daɗi, haushi na da daɗi ƙarewa. Lafiya kwa sai na gajin ƙwara min ido. Ganganci me janyo da na sani. Ba abin da zuciya take so take samu ba. Allah ya zani ina tafiya ka zo ka tare mun hanya ne. Magana nake so zan yi da ke ne. In kin bani dama. Idan kuma ba zan iya baka damar ba fa. A kun san mene guys? Ya kamata mu yi wani abu fa. Kamar me kenan? Wallahi kamar yarinya nan tana da hankali sosai. Kuma tana da ilimin boko da na addini daidai gwargwado. Zan so ka je ka ganta za ku daidaita. Sirrin Zuciya ya samu tsaftataccen aiki daga shahararren nagartaccen daraktan nan mai suna Yakubu Skill tare da hazikin daraktan ABK Yopa. Wanda suka shirya wannan shahararren shiri mai suna Sirrin Zuciya ya hada da Abadon Carlos da kuma Sadiq Mai Buhu. Kar ku manta da ana dillancin wannan shahararren fim mai suna Sirrin Zuciya a garin Fataskum daura da gidan man Owando da ke kwanar gadara a wajen Alhaji Baba Thomas shugaban yan downloading. Ko kuma ku tuntube mu a manhajar mu ta YouTube channel mai suna Don Carlos TV.